Babu Buhari, 'yan Najeriya fa sun shiga wani hali. Kowa yana ji a jikinsa. Kwarai kuwa. Wannan babban tashin hankali. Yanzu menene abin yi? A samu aikin yi. Sai kuma me? A kawo zama lafiya. Yanzu baba, me ka shirya za ka yi? Ka ce me zan yi? Ma'ana me ka shirya za ka yi? Maganin kwari. Dan Allah dan annabi baba maganin kwarin nan a bata. Dan wallahi ba sa jin fiya-fiya. Ba gaskiya bane ba. Wallahi baba kwarin nan ba sa gaba da mu. Mu ne kawai muke gaba da su. Yau ka taba ganin mai kuɗi yayi gaban talaka? A'a, mu din ma da ne, amma wallahi yanzu mun tuba mun daina. Zamanin da muke ciki yanzu daban ne. Mun sani baba, mu dai a duba halin da muke ciki na tsadar rayuwa. Ku je ku ga ma 'yan Najeriya. Ni dai ba zan ci amana ba kuma zan ga an ci amana ba in kyale. Baba Buhari, wallahi wannan abin da su fara mana ɗan kora musu Aisha. Ke kuma za ki kora sa gidan ne gaba ɗaya kana ajiya sa ciki. To ai shine kalan comedy kenan.